ka taɓa tunawa an yaga ƙasa ka kwanta cikin kabari shekara 500 kana kwance wuri ɗaya? Kuma wannan abin dole ne haka zai faru kanka. Ka yadda ka mutu, ba ka yadda ba ma ka mutu. Wani bawan Allah ne, na manta daga cikin statin Amurka da na tafi wannan zuwan, shan ka ce malami ya zo zai wa shan ka ce malamin shi ta ni ban zuwa, ba ta ni ban zuwa. Me yasa? da ka je wurin wazin sa batun mutuwa sai ma kaman gashi zaka mutu. Kuma wannan shine abin da ya kamata mu tuna wa kanmu, don wani abu ne da yake ba wani makawa mun tafi. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu musamman da waɗansu kalmomi, ya ce Jibrilu je ka gaya Muhammad, ka ce ni Allah na ce ka gaya mai, ya Muhammad ishma shi ita fa innaka mayyit. Jibrilu gaya wa annabi, ni Allah na ce Muhammadu ya rayu duk rayuwar da zai ya mutu. Gaya mai ni na ce ya rayu amma ya mutu.